أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi na iziya a gwargwadon fahimta. Muna fata Allah ya sa abin da za mu faɗa mu faɗi daidai. Idan mun samu kuskure muna roƙon Allah madaukakin sarki ya fiye mana wannan kuskure, fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Inda za mu tashi yau shine darasi na 6, wato shahi 27, inda ya ce faslun. Wannan fasali ne wanda ya zo yi muna bayani cewa al'istinja'u wajibun, tsalki wajibi ne, wa huwa gasalu mawdi'il hadasi bil ma'i. In baka san tsalki ba shine wanke wurin hadasi da ruwa. Inda hadasi ya hita to wanke shi da ruwa. Mun karanto baya a can cikin ahalari ko da ishmawi cewa hadasi shine abin da ya hita ga jikin mutum, da hitsari ko kashi ko iska ko maziyi ko wato mani. In ya zama mani sai ya zama hadasul akbar. Khabasi ko shine ɗayan waɗannan abubuwa ya taɓa suturan mutum ko ya taɓa jiki ko ya taɓa wurin sallah, sawa'an naka ne wanda ya hito ya taɓa suturarka ko na wani, shine khabasi. Na'am, kenan wanke inda hadasi ya hita da ruwa to wajibi ne. wa yustanja min kulli ma yakhruju min al-makhrajaini. Ana yin tsalki. wa yustanja ana yin tsalki min kulli ma yakhruju daga dukkan abin da yake fita min al-makhrajaini daga mafita biyu, wurin hitsari, mafitar hitsari da mafitar bayan gida, mutadan na al'ada. siwar rih, banda iska, abinda Hausawa ke ce ma tusa ba a yi mata tsalki. wasu fatuhu, siffar tsalkin nan an yabda'a bi gasal yadihi al-yusra. Mutum wanda zai yi tsalki kazamta ta daga jikin shi to ya fara wanke hannun shi na hauni, kai ya hada shi da kazamta sai ya wanke shi, ya jika shi da ruwa. qabla mulaqati hal adha, kahin ya hada hannun nan da kazanta to ya tabbata ya wanke hannun. summa yaghsila mahallal bawli, sannan wato ya wanke wurin hitsari. Bayan ya wanke hannun shi ya fara wanke inda hitsari ya hita. summa yantakilu ila mahallil gaidi, sannan ya cirata zuwa ga inda kashi ya hita sannan ya wanke. Kenan in mutum ya yi bayan gida ne ya hitsari, to bayan ya wanke hannun shi sai ya wanke wurin hitsari tukun sannan ya tafi zuwa wanke wajen kashi. Ba a gama su gaba da ita wanki. waya subbul ma'a, yana zuba ruwa ala yadihi bisa ga hannun shi gasilan bihal mahalla, yana mai wanke wurin inda kazamtar ta hita, yana zuba ruwa yana wanke wurin. wa yastarhi qalilan, ya sassabta duburar shi kaɗan, kada ya matse ta, ya sassabta ta kaɗan. Ya sassabta duburar shi yana zuba ruwa yana wankewa. wai shidul arka, yana sabunta goga wurin, shi na zuba ruwa yana sabunta gogawa, ya dan sassabta duburar shi hatta yunki al mahalla, har sai ya tsabtace wurin inda najasa ta hita. sun mai gasulu ya dahu, sannan ya wanke hannun shi bayan ya gama tsalkin nan. ba da zalika, bayan haka ya wanke hannun shi biturabi, da ƙasa. Ya goga hannun shi na hauni wanda ya wanke kazantar nan da shi, ya goga ga ƙasa, ya goga ya wanke. wani huyi ko abin da ya kama da ƙasa, kenan yana isa sabulu ya wanke. wal istibra'u wajibun, shi ko istibra'i wajibi ne. menene istibra'i? wa huwa istibragu ma fil makhrajaini, shine karewan abinda a cikin mafita biyu. Idan mutum na hitsari ya tabbata ya tsaya sai hitsarin ya gama hita, kada ya fara tun bai gama bai tashi. wato wa huwa istibragu shine karewan ma fil makhrajaini, abinda a cikin mafita biyu, min al'aza, na kazanta. in kashi ne mutum ke yi to ya tabbata ya nisa, ya tabbata ya gama, ya abinda ke ciki ya gama hita. in hitsari ne ma haka.
sannan in hitsari ne musamman akwai wani hitsari da matasa suke yi, wannan hitsari mara na rike hitsari, mutum na sa mara shi ta rike hitsari ya zan bai hita duka ba, sai yaro ya gurfa na ƙahon shi guda, ya taka guda, wato ya taka tahin ƙahon shi guda ya gurfa na guda, sai ya hidda al'aura shi ba tare da ya banya wando ba da ya hitsari. To duk wanda irin wannan hitsarin bai gama hitowa, sa'an da ka gama duka in ka tashi sauran hitsari sai ya zo, in ka taɓa ruwa ka tashi hitsari zai zo ya gama da ruwan nan kai baka sani ba. In kana son kai jarraba ka gani haka nan ne, in kai irin wannan tsugunni kai hitsari to kai istishmari ka shahe kan zakarin naka, in ka tashi tsaye kana in ka duba sutura ka kana ganin, in ka duba wannan ka kana ganin hitsari ya zo ya jika shi, in kai haka nan ka takura mara ka hitsarin bai hitowa duka. Ana son ka banya wandon ka kasance shi, ka sha ka ya sassabto, ka sha ya ƙasa, sai ka tsugunna ka raba ƙawahunka ka sake mara ka ba da dama hitsari ya hita. Amma duk lokacin da ka gurfa na ƙawaka guda ka kahe guda ka ce za ka hitsari, to ko ka hitsarin ka gama akwai sauran shi bai ƙari ba. Allah ya sa mu gane. Wasu fatuhu siffar wannan istibrag min albauli daga hitsari a wato an ya sha'ala zakarahu, idan mutum ya gama hitsarin sai ya sanya zakarin shi bai na usbu'aihi tsakanin yatsan shi guda biyu, as-sababa wal ifhami, wato manuniya wato kashedi kenan da kuma babban yatsa na hauni. Fai min ruhuma sai ya shuɗa wannan yatsu nashi zakarin shi na tsakanin su, min asalihi daga asalin al'aura shi, asalin zakarin shi, tushen zakarin ila busurati har zuwa kan zakarin. In ya kai ga kan zakarin wayan turuhu sai ya kakkaɓe, yaf'alu zalika salasa marratin, yayi haka nan su uku, bi khiffatin da sauki, fi salti wan natari wajen twatsawan da kakkaɓewan kada ya matsa makan shi. Idan yayi haka so uku to hitsarin da ya laƙe daga cikin karan zakarin yanzu ya hito. Wa yajibu gasalu zakari, wajibi ne mutum ya wanke zakarin shi kullihi dukkan tsawon zakarin min daga farkon shi zuwa ƙarshen shi, li khurushil mazi saboda hitan mazi. Idan mazi ya hito mutum ya wato mazi yasa wanda dalili yasa mutum yayi mazi, to in zai yi tsalki ba kan zakarin kawai zai wanke, bai wanke zakarin duka. Wa fi wujubin niyya, in ji malamai iziya, wajen wajabcin niyya fi gasalihi wajen wanke wannan zakari kaulani, akwai magana biyu. Wata magana wajibi ita ce wajibi, wata magana ta ce a tunda dai tsalki ne zai yi ba sai yayi wata niyya ba. Na'am. Sai faslun, wannan fasali ya zo yi mana bayanin cewa adabu qada'il haja, ladubban biyan bukata 14 adaban, ladabi 14 ne wanda ya kamata mutum ya cika su ya biya bukatar shi. Al'awwalu, ladabi na walko wato zikirullahi, ambaton Allah inda iradatul dukhuli, lokacin da mutum yayi niyyar shiga wato magewaya, qabla al-wusul ila mawdi'il adha, kahin ya sadu da wurin kazanta din da zai shiga ga bakin dush din, sai ya fara sa kafar shi ta hauni yayi wannan addu'a. Kenan ba wai sai ya tsugunna zai yi ta ba sai ya yi tsugunna ya sadu da wurin kazantan zai yi ta ba, yana yin ta ne wato qabla wusuli, kahin ya sadu ila mawdi'il adha zuwa ga wurin kazanta. Fa yaqulu, sai ya ce bismillah, da sunan Allah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'is, Allah ina neman ka tsare ni daga shedanu maza da shedanu mata, saboda duk wurin zaman shedanu ne, to zaka shiga sai ka nemi Allah ya tsare ka daga shedanu mazan su da matan su. Wa yaqulu ba'da al-faragi ba'da al-khuruji minhu, mutum yana fada bayan hitowa daga ainihin magewayar, wato wajen hitowa sai mutum ya ce gufranaka, wato ina neman gafararka, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, allazi azhaba anni al-adha, wanda ya tahiyar da kazanta ga bari na, wa afani ya bani lahiya. Saboda in mutum ko hitsari mutum ya jiya, mutum ka ji hitsari sosai sai ya ki hita, to ai mutum ya zama mara lahiya. Sannan mutum ya shi kashi ya ki hita, ya zama mara lahiya. Kenan in kai ji hitsari Allah ya baka dama hitsarin ya hita, ka samu lahiya, ya raba ka da kazanta ka samu lahiya. Wala ashutu dukhulul khala'i, bai halatta ba mutum ya shiga magewaya, mutum ya shiga dushar ko salanga, bi shay'in fihi zikrullah, da wani abu wanda akwai ambaton Allah, akwai sunan Allah cikin wannan abu.
wato zikirullahi ta'ala ambaton Allah madaukakin sarki kal khatami kuma ce kana da zobe akwai sunan Allah rubuce gare shi wad dirhami ko kuma kuɗi ne an rubuta sunan Allah gare su kuma misali dala 20 zanen nata sai a kaddara an rubuta mata wasu na rubuta wato Muhammadun Rasulullah misali ko an rubuta mata Allah misalin dala 20 kuɗi na ƙarhi an rubuta musu sunan Allah to wannan bai halatta ba ka shiga da su cikin magewaya wala yajuzu al-istinja'u bi shay'in fihi dhikrullahi ta'ala bai halatta ba mutum yayi tsalki da wani abu wanda akwai ambaton Allah gare shi kamar zobe din a ce zobe yana sunan Allah ko baka ɗebe shiga hannunka ba ka yi tsalki tunda hannun hauni shine ake goga zanta da shi kuma ka sa zobe gare ga zobe ga hannunka akwai sunan Allah gare kuma kana wankin kashi da shi bai kamata ba bai halatta ba asani abu na biyu wato ladabi na biyu an yuqaddima rijlahu al-yusra ana son in mutum zai shiga magiyawaya ya gabatar da kafar shi ta hauni wajen shiga fi dukhuli wajen shiga wal yumna fil khuruj in zai hita ya sa ta dama ya hita da ita ya fara hita da ta dama as-salisu wato ladabi na uku an yaqdi hajatahu wa huwa jalisun ya biya bukatar shi an yaqdi hajatahu ya biya bukatar shi wa huwa jalisun yana tsugunne wanga wato wanga julusi na tsugunni ne za ka gane haka ne an zo gaba arrabi'u wato ladabi na hudu an yuqaddima sitira an yudima sitira ya dawwamar da suturar shi wadda yake saye da ita hatta ya danuwa min al-ard sai ya kusanta ya kasa kai ya kware sutura tun yana tsaye ya hidda tsara shi tun yana tsaye ya dawwamar da zai rike suturar shi ya shirya sai ya yi kusa da kasa sannan ya jaye ta idan ya raba ta da inda dauda za ta shiga alkhamisu wato ladabi na biyar an ya atami da ala rijlihi al-yusra ya ba da ƙarhi ya dogara ga ƙahar shi ta hauni kaga tsugunne ke ne yake ba zamne ba an ya atami da ya dogara ala rijlihi al-yusra bisa ga ƙahar shi ta hauni ya zan ya ba da ƙarhi ƙafa hauni to sannan wato ƙahar dubura shi za ta ba da wato daman hita sosai saboda ta karkata wajen hauni ne wato an yi atami da ya dogara ala rijil hili sura bisa ga kawashi ta hauni as-sadisu ladabi na shidda ila rabi' ashar har zuwa na 14 an yufarrija bayna fakhidaihi idan mutum ya tsugunna zai yana ainihin biyan bukata shi to kada ya matse cinyoyin shi ga juna ya ware tsakanin cinyoyin shi wa an yajtaniba al-mawdi'a sulba kuma ya nisanci wuri mai haƙo in zaka hitsari to kakka tsugunna wuri mai haƙo tunda idan hitsarin na zuba ƙarhin wurin nan na sa ta tsatsin hitsarin ya rika dawo maka wal ma'ad da'ima mutum ya nisanci ruwa wato wanda dawamammi wanda ba su koya tafki wanda bai kwahewa ko yaushe ruwan shi na nan kuma ba gudu suka yi ba to mutum ya nisanci shiga ciki hitsari ko kashi wa an yugatti ra'asahu kuma an so mutum ya ruhe kanshi in ya tsugunna to ya sa sutura ya ruhe kanshi wa Allah ya takallama illa li muhimmin kuma ba so mutum ya yi magana ba in yana cikin biyan bukatar shi sai dai ga muhimmin abu ka khawfi fawati nafsin kuma tsoron kubcewan wata rayuwa misali mutum yana tsugunne yana biyan bukatar shi sai ya gama kaho ya taso marishiya daidai haika shina ya cewa kai yi baya gaban kara mai ka faɗa rame ka halaka au malin ko kuma tsoron halakan wata dukiya ya ga wani dalili wanda zai sa wata dukiya za ta fada cikin wani hatsari yana iya magana don a kiyaye ta daga fadawa cikin wannan hatsari in ba shi ba a son mutum wanda ake gewayawa yana magana wani yattaqiyar riha kuma ana son in mutum zai yi hitsari zai tsugunna ya biyan bukata shi to ya kiyaye iska shi sai ka duba ina iska ya mai yake tahiya wajen ina iska ke yi to sai ka mai da gaba wajen da iskan ke yi don in ka tarbi iskan zai bugo hitsari ya dawo ma ga jikinka lokacin da kake yin hitsari wal hujura ana son mutum kiyaye rame kada ka zo ka rika yin hitsari cikin rame tana yiwa akwai wani mugu ciki wani dabba ciki wani maciji ko abin da ya kama da wannan ya hito ya cuta ma ko ya zama akwai wani shedan cikin ramen sai ya cuta ma saboda ka zo ma mai hitsari kai ba ka ganin shi yana ganin ka wal mala'ina salasa ana son kuma mutum ya nisanci wuraren la'ana guda uku in zai yi kashi inda duk
yanzu in mutum ya yi kashi wannan wuri in an gani ana la'anan shi to nisanci irin waɗannan wurare guda uku. Wahiya su ne mawudu julusin nasi, inda mutane ke zama suna huta sai ka zo ka yi kashi. To da an zo inda suka zama suna huta sun zo sun kai kashi nan za su ce wai yi kashin ga wanda ya kashi wurin ga Allah ya la'ane shi, Allah ya tsine mai, ka ja makanka la'ana. Wa turuqatuhum, haka nan hanyoyinsu inda mutane ke bi ka zo bisa hanya ka yi kashi ka ja a la'ane ka. Tana yiwa wani ya biyo bai ga kashin ba ya taka, ya sai ya taka kashin sai ya gani wari ya tayi sai ya ce wanda ya kashin ga Allah ya tsine mai albarka, ka ja makanka tsinuwa. Wa'an yastatira an a ayunin nasi, kuma mutum ya nisanci wato ya ɓuya daga wato kallon mutane, kan mutum ya zo ya tsaya ana kallo ne kusa yana yin kashi yana nishi iska na hita kusa ga mutane, tana yiwuwa wani ya la'ane shi. Wani ya bu'u da an masamihim, ya yi nisa daga jinsu yadda ko iska ya hito daga cikin jikin shi wato ba su ji. Idza kana fil fada, idan ya zanga daji ne. Wa Allah yastaqbil al-qibla, kuma kan mutum ya huskanci al-qibla lokacin da yake biyan bukatan shi, wala yastadbiraha, kuma kada shi bata baya. Idza kana fil fada, in ya zama gadaji ne. Walam yakun fihi satirun, babu wani duhu wanda ke ruhe shi, ana cin kayan shi. Fa in kana fihi satirun, idan akwai abin da ke lullube shi, wato fa fi man'ihi qawlani, wajen hanin na shi kada ya huskanci alƙibla ko ibata baya akwai magana guda biyu. Al-mukhtaru, amma wadda azzabawar ta himin huma daga cikin su alman ohani. Wa amma fi'luhu fil manzili, amma mutum ya aikata shi a gida fa yajuzu mutlaqan, wannan ya halatta kai tsaye. A ani abin nuyi sawa'un duddai, kana hunaka satirun, akwai abin da ke ruhe shi amla ko babu, kana hunaka mashakka, akwai wahala wajen kiyaye huskantar alƙibla amla ko babu. Nan za mu dakata, muna fatan Allah ya sa abin da muka ya amfane mu.